aha gyara shi bara haka a kwantar da shi ya tsaya haka dai ya tsaya daidai a kwanci haka to daidai yawa wallahi muna nan makaranta ne a Adamawa baka dauki bokati ba ruwa ya dauke mana ne mun zo waje neman ruwa wallahi a dukkan rakatakar filin area nan wallahi duk babu ruwa mun zo muna neman oje sa ya waje ka kai mana duka gaba daya a takaice dai ga wanda suka taimaka mana amma let's continue wallahi maganar ruwan nan ya taba mu wallahi mun yi kwana 3 babu ruwa a makaranta to wallahi muna so ne a taimaka mana maganar ruwa wallahi yana tsaya mana saboda don gaskiya abu ka san rayuwa sai da ruwa idan ba ruwa ga babu rayuwa ko ya mutu ba haka ne rayuwa sai da ruwa haka ne is it okay Allah ga shi nan wani bawan Allah ya taimaka ya sa mana ruwa to za mu sashi addu'a Allah ya taimaka mishi ubangijin Allah ya dada buɗa mai Allah rufa mai asiri gauta Malians me sunan bawan Allah da ya taimaka mana da ruwa Malians me sunan bawan Allah da ya taimaka mana da ruwa to ubangiji Allah ya saka mai